kaga kai caji wallahi gaba ɗaya garin na ya cuta ni wallahi gaba ɗaya ni zaman jango ɗin nan ma fara isa ta gaba ɗaya tunda wannan lakwan suka fara zuwa suna kwazara ba ma a samu komai na siya gaba ɗaya wallahi me mafita wallahi ni ma abban waka na kwana biyu kawai naira 30 ce a jikina ma ga zaman jango ɗin ma masu siyan kayayyakin lakwaye suna zuwa suna kwazara su wallahi abin da na gani gaba ɗaya komai ba wannan gaba ɗaya gari ba wannan kai ka koma gefe kawai sai wani cakiwa kake shi wannan ba gaba ɗaya ba ma shi da amfani bai damu da komai ba shi talaucin ba damun sa ni shi yasa kawai na wannan ai abban waka yana gaya ma akwai wasu kuregi nan da suka zo to kuma naga sun biyo ta jangul din mu kaga nama ya zo har gida kenan gaskiya a ba da tunda nama ya zo har gida ai mu ko mu mu yanka mu soye ne wallahi ba ruwana ba ustaz ba ko menene ko masallaci ne shi wallahi Allah tarkace komai na jikinsa sai mun bayar komai na jikinsa sai ya ba mu bai sadaqatin سلام kai ko batana انا مسلم كذا مركنان لا ما في مشكله سلام kuda nan gurin sallama ne ne kira bara mu taso musu kai nan gurin sallama ne kai na ku je to wanda ya watsa Allah ta sai ku tsu wannan hannu kasa ما في مشكله ma fi miskila ba ma mu santa ba ma fi miskila ko ba ma mu san miskila ba Zami ina baiti ba habibi ba Allah sa habibi ya ce daga hannun ka sama ka ce ya habibi daga Allah daga hannun ka sama ka ce daga kwanta sama daga shi Allah سلام يا حبيبي rike mana wannan ba rike ya habibi ya habibi hada hadda wannan ya habibi canji na kenan ni na kasance bakiri ne ban da kosisi tashi ko kun kusa inda da rauni kun buga mu